ka yi subscribe domin samun duka shirye-shiryenmu, ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon duk sabon fim da muka ɗora a kan lokaci. Bayan sati biyu rayuwa dai canza, wasu ba sa jin gargaɗi komai su faɗa roɗi. Ina je na ka zo. Hakika sun yi nishaɗi. DJ, ina zaki? Ina zaki je? Dama zan je, an kawo ni kayan lefe nan a makotan mutum da naga kusa-kusa ne. Nake so na je nima na kalla, tunda kaga bamu da nisa da su kuma ana mutunci. Haba DJ, yanzu duk abin da ake faɗa a labarai, an faɗa a talabijin, an faɗa a rediyo, an faɗa a gari, ana ta faɗa a haƙura da yawon nan a zauna a gida. A haƙura da yawon nan a zauna a gida. Ruwa baya tsami banza. Wannan abin da ake ta faɗa, ko dai ki je ki ɗona musu, ko ki ɗono ki kawo mana mu gida. Ko ki je can ki dangwala musu ci, ko muki dangwalo can ki kama nan gida. Ki haƙura ki koma ki zauna gida. Ba fa mashin zan hau ba, da kafata fa zan taka zan shiga gidan nan in kalli abin da zan kalla kawai in jiyo inda ba fa daɗewa zan. DJ, kin ga sallan nan ma fa kin ga anan nake yi. Kin ga juma'an nan fa ba ma zuwa juma'a, sai dai mai azara anan nake yin azara. Ha, ki haƙura mar ki zauna. Aka ce a zauna a gida. Ruwa baya tsami banza. Ba a wofi aka ce a zauna din ba. Lafiyar mu ake karewa. Ka yi haƙuri, kwana kawai zan shafa in je gidan. Dai, na hana, na ce doka ta ce wannan ni na hana, ba za ki je ba, ki koma. Ki zauna, ba za ki je ba. Ka hana? Na hana. To ba zan je ba, ina gida ba inda zani. Ina gida to. Koma. Allah ya ji ganta ba. Mu taɓa sa asara ta ba. Ta ba ta yi mun musu. Ni na ma na san da hana mai da gurbin ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ganta ba. Allah ya ji ganta ba. Allah ya soke. Kamar dai da muka san Alhaji Bashir a bangaren harkar wasanni, musamman yadda yake kawo mana ci gaba musamman a bangaren mu na matasa. So wannan shine ya samu kaga domin yana da matuƙar muhimmanci musamman ga mu matasa, shine ya samu kaga mu shirya wasa bisa ga karuwa da aka samu a wurinsa. So shine. To, ni na gode wa kowa da ya samu damar halartar wannan wasa. Bayan an tashi daga wannan wasa akwai ta gomashi na musamman da nake so zan yi muku domin taya na murna ta wannan haihuwa da na samu. Kai ku ba shi hannu. Dan haka ba tare da bata lokaci ba, yanzu ina so in nuna muku farin ciki na farko, in fara sanar da ku cewa kowa a cikin kun an tashi daga wannan wasan to iya da wani package na musamman, wannan na ambulan ne kafin wancan. Kai tsaye kullum sai a fara wasa, amma bari in fara gaggaisa da ku. Yawwa, na gode kwarai. A fara wasa kuma ina so a yi wasa mai kyau. A yi wasa mai kyau. Kwarai kuwa, amma ambulan ne na musamman. Bayan ambulan sai kuma kyaututtuka. Wanda su ma kuma za a ba da su ba. Kwarai da gaske. Bayan ambulan sai kyaututtuka. Kwarai kuwa. Yawwa. Amin. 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 Yawwa. Ai shi kenan. To Allah ya sa a lafiya a tashi lafiya. Amin. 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 Zai fara gabatar da wasa ba? Yawwa. Bayan sati biyu rayu.
su gane batu kyawa, wasu sun yi nishaɗi gashi yanzu suna kokawa. Bayan sati biyu, bayan sati biyu, bayan sati biyu rayuwa ta canzawa. Wasu ba sa jin gargaɗi komai su faɗa rudi, hakika sun yi nishaɗi amma yanzu sun kokawa. Ya ka ɗauko guda ɗaya? A to ai wanda nake so na ɗauko kai baka gaya min wani kala Ai kake ka so. san kowanne ni ma ina sha. Kuma ka san kana Aliyu son- yana hanya yana da tawo. Okay to ba damuwa bara na ɗauko. Aliyu ka ƙara so kenan. Kai kuma daga na tsaya yin sallah sai in neme ku rasa. Kawai ta yi mu tawo ne. To ina dan Alhaji? Yana ciki ya tafi kawo mana drinks. Drinks. Eh mana. Sai Kuma hutu shi- ka zo yi ba. Hutu za a yi. Ai dan Alhaji ne naga akwashi yake ne. A Allah. Wallahi a waje yake. Ci na asara. Wallahi a sarara. An gama. Mata Dan Alhaji, dan Alhaji. Dan Alhaji. Dan Alhaji kai kuma ko daga na tsaya yin sallah sai in neme ku rasa. Ai na ga ne gaba ɗaya kawai kai ka tsaya a wannan to amma dai shikenan tunda ai ka ƙara su dai. To ai dan Alhaji ai ba daɗi ya wasu. Dan Alhaji haddani a drinks din ne? Ai girman ka ne ai. An buɗu dan Alhaji a siya min lemo kuma a buɗe min. A waje yake wallahi ba shi da matsala. Sai na ma riga ka mara shi. Dan Alhaji, dan Alhaji. Ka huta. Jarbin nan ma a jiyu zai koma dan Alhaji. To ba an yi sallar ba? An yi sallah. Kuma an yi lazumin? An yi. To yanzu kuma sai a koma kan aiki. Haka ne ma.
ka yi subscribe domin samun duka shirye-shiryenmu, ka danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon duk sabon fim da muka ɗora a kan lokaci.